Idan kun ji daɗin wannan ɗauka, kada ku manta, ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku baɗa mana like, ku subur. Fitattun fina-finan Indiya guda uku wanda babu kamar sa a wannan satin. Na farko shine Makamin Ƙare Dangi. Wannan shine fim ɗin da kamfanin Sultan ya fitar muku. Wannan fim ɗin gaskiya babu kamar sa. Kamar yadda kuke gani, best actors ne a cikin wannan fim ɗin, sannan action movies ne. Kamar yadda kuke gani, ga wannan jarumin wanda kuka sani da Arun Vijay wanda ya yi wannan fim ɗin na Makami. Fim ɗin yayi masifan kyau. Ga masu buƙatar fina-finan mu, akwai lambar waya na akan wannan bidiyo, ko kuma shiga tsarin mu na VIP domin samun duk wasu fina-finan mu. Lamba ta aje take akan wannan bidiyo, sai ku ɗauka domin ƙarin bayani. Fim na gaba shine Durundar Part 3. Duk wanda ya kalli Durundar 1 da 2 to ga kuma 3 din. Gaskiya fim ɗin nan an tashi kaina. In dai so kake ga action movies, in ka kalli Durundar an gama. Na gaba kuma na soyayya ne. Ina masu awar fim na soyayya to fa ga naku Inshorar Soyayya. Wannan fim ɗin yayi masifan kyau. This is the best movies of drama film. Gaskiya fim ɗin ba ƙaramin kyau yayi ba, irin drama movies din nan ne. Mai buƙatar wannan fina-finai duka akwai lambar waya ta akan wannan bidiyo, ya ɗauka yayi mana magana. Mun gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.